abincin. Bismillah arama. A'a fa kar ka ci abincin nan fa da matsala. Haka. Arama ba sa ma a gabanka. A'a ka ci kai kaɗai alhamdulillah. Aran mahammagi na sama amma tunda ba za ka ci ba ka gani. Malam Hudu, a cikin wasiyar da Alhaji ya bayar, ya ce duk wanda ya fara cin abincin nan shi zai bisa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai, budurwa ta ce fa ta bata min rai shine na zuba fiya zan sha saboda in mutu. Uban me yaron nan ya maka da ke shi? Ban abin da ya mun kake so ka ji? This man is Ɗan gurgu ne ya da kyau. Oh my God! Hey! Allah kowa ya mai wannan abin akan kuɗi bai kyauta. Gaskiya kowa ya abin nan inda kan kuɗi ne bai kyauta ba wallahi. Saboda kuɗi. Kuma wallahi idan ba a biya ni kuɗi na ba sai na masa abin da yafi wannan. Ka aikata masa abin nan kuma haka ce za ka aikata masa abin da ya fi wannan? Kana da hankali kuwa? Wallahi bai ga komai ba wallahi zan masa wanda yafi wannan ne. Zo ga abin da ka aikata. Ka kashe mutum kuma sannan ka zo ka ce za ka mai abin da ya fi wannan? Ayo! Bawon Allah me kake jira tun da an yi mutuwan nan? Zaman makoki nake. An yi 3, an yi 7, an yi 40, me kake jira ne? Sadakar 60 nake jira. 60 kuma? Sadakar 60. Alhamdulillah Allah ya da sauran abinci na a gidan nan kenan. Ba ai ban mutu ba. Allah ya isa. Kai, da sanyin safiyan nan kana kirma ka zo ka tsaya a nan gurin me kake yi? Ko ba nan ne aka yi mutuwa ba. A nan ne aka yi mutuwa, ka san mamacin ne? Dan uwan shi ne kai? Jininsa ne kai? To daga ina ka zo? Ni mai cin abincin mutuwa ne. Subhanallah, me cin abincin mutuwa kuma? Abincin mutuwa. Me wannan hannunka kamar fo? Ba fo bane, mahaɗi ne a cikinsa. Mahaɗin me? Kowane aiki ka sani sai da mahaɗi. Ok, na fahimta. To jira ni bari in kama abincin. Kai gani nan. To ka zo ka ansa mana. Ha ba ai na san duka na za ka yi.